'yan matan da ba zan iya aura ba, ko da kawo maka dustati, ko da iyayensu Dangote ne ko buwa, babanta. Ta ɗaya Maryam, ba na wannan layin, ba ta da wayo, ba ta iya soyayya ba, kunci za ta yi ta baka. Bari ku ji ta biyu, Zainab. Allah ya kiyaye Zainab. Gaɓanta rashin wayo ƙazanta, ka je za ka gani. Ina Allah ya kiyaye. Ta uku, Aisha. Rawar kai. Ga ta nan dai buskui. Ka ce boga za ka tana ta tafiya, ba na a wannan layin. Bari ku ji ta hudu, Maimuna. Allah ya sauki. Ga ta da dogon hanci ko ga ɗan kunnanta ya ɗan shafe. Ga ta nan dai za ka gani tana ta turo ma baki. Ko kalaman soyayya ba ta iya ban ka je soyayya. In ka je